To assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel din mai suna Saddik TV. To kamar yadda kuka gani a title din bidiyon nan, mun yi magana ne akan yadda zaka samu data 1 GB. To amma kafin mu je cikin shirin, ka danna ma alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. To ita dai ta wannan hanyar da ake samun wannan data shine ta hanyar FTM Ziggy Trivia. Wato ita wannan hanya ce wacce za a rinka yi ma tambayoyi, wato kamar wasa kwakwalwa kenan za a ce kana amsawa. Da zarar wato ka ci 100 ka yi 1% ka amsa gaba ɗaya tambayoyin da aka yi ma, za a baka data 1 GB. Kuma ita wannan datar aka baka 1 GB kullum za a iya ƙara ma wata. To ta wacce hanya ake apply ɗin wannan data? To hanya ta farko ana yi ta WhatsApp, ta Telegram da kuma Facebook. To kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu je mu yi shi wannan wasa kwakwalwa. To yanzu za mu ɗora link ɗinmu na Telegram. Yau to gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan Ziggy MTN chatbot. To yanzu za mu biyu ɗinsa zuwa Telegram. To kamar yadda kuke gani, ga mu nan a Telegram. To yanzu gashi nan wannan bari mu tura message. To gashi nan, to da ka tashi zaka sa /start, kawai sai ka tura. To kana tura za su dama da message kamar haka, za su ce ka tura lambar wayar ka. Ka tura lambar wayar ka sai su turo ma OTP ta cikin lambar wayar, wanda kai kuma za ka tura musu domin su tabbatar da cewa lambar ka ce. To yanzu bari in duba mu ga sa lambar waya. To kamar yadda gani, ga wata nan zan tura. To ina tura yanzu, za su tura OTP ta cikin ita wannan lambar. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ya shigo, har ya shigo message din. Bari mu copy ɗinsa. Gashi nan mun tura ga sun turo da wannan permission din. To an ka duba daga ƙasa za a ga Ziggy Daily Privates. Gashi nan mun danna. To kana danna su dama da wannan message din, sai ka duba ƙasa za ka ga Zoom Trivia win 1 GB free. To yanzu bari mu danna. To kana danna su turo ma da wannan, za ga gashi nan za a sa click here to start. To kawai sai ka danna click here to start. Bayan ka danna, za su baka link. In ka shiga zai tafi browser ɗinka. Wato kamar yadda kuke ni gashi nan, bari mu play. Kawai sai ka danna play. To kana shiga za ga tambayoyi. Gashi nan, when is National Day in Nigeria, sai ka zaɓa. To amma me wannan tambayoyin dai akwai wani website wanda suke ba da sata amsa. Zan ajiye muku link ɗinsa. Gashi nan ma data MTN point. To nan ma dai kawai. To in baka gane amsa ba, za ka iya yin scroll down sai ka dawo. Gashi nan yanzu na kuma ya kuke gani na da baya 1 TV da rabi ne suke bayarwa, kuma tambayoyin guda 10 ne. Wai ce kadi gashi nan na ta wannan na danna. Wato kafa kuma ta fi mana subscribe. Wato tambayoyin guda 10 ne. Loki, wannan fa kawai Loki ce wallah. Bari mu ga. To gashi nan dai mun gama amsa tambayoyin mu. Bari mu kuma yauwa. To kamar yadda gani, gashi nan mun 100%. Yanzu ku gama sun turo message, wato message din 1 GB data 1 GB. To da zarar ka samu 1 GB din nan,
24 hours ne zaka iya bari sai bayan 24 hours. Kuma yace gani ga message din sun turo na wannan. To yanzu ma dai bari mu shiga wajen message ku gani ku tabbatar da ana ba da data. Gashi nan bari in nemo message din nasu. Yawa kamar yacce kuke gani ga message din nan. To gashi nan kamar yacce kuke gani a ƙasan nan kuka duba za ku ga data na wanke har da MB kaɗan ma. Za ku ga MB ɗan kaɗan ne 20 ne ko nawa. To kar ku manta ku danna mana alamar subscribing sannan ku yi mana liking sannan ku tura abokanku domin su ma su amfana. To link ɗinsu yana description, kar ku manta. Mun gode, sai anjima.